ke watsa maka kura a wannan kan naka mai daraja sai ta dinga irin lallashin baban nata ita na na Fatima tana cewa Allah yadda kai ne zaka yi nasara to idan wannan abubuwan da na Fatima take yi shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ummi abiya mahaifiyar babanta to a matsayin ta na mata ga mijinta kusan yanda sabai da yawa sun nemi auren nana Fatima sun so su aure ta kowa na da so ya zama cewa shi ne sarkin manzo sallallahu alaihi wasallam kuma sun san matsayin nana Fatima a matsayin ta ibn Zayd al-Alawi duk sabin da ya zo sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu auren na yi wato waki irin kukan kukaye kuma suka yi shi a matsayin kiɗa suna waka auren nana Fatima a kai a tsada su yi mata salati ya ce masa ga shi ya bani ma wannan na Fatima sai manzo sallallahu alaihi wasallam da an ga mishi wahayi sai tafkir da ne je wannan na Fatima ya ce daga Imam Ali ya bani ma auren ki ya ce mata kin san shi ki san waye shi kin tare kuka taso ki san ilimin sa ki san jarumtakan sa ki san matsayin sa ki san cewa shine wasiyina kai shuru dai ta tuku yadda kai sai ke ce wato shirin ta yardan ta aka ɗora auren su da Imam Ali Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ya raka Nana Fatima zuwa ɗakin ta aka a matsayin ta na uwa ga ƴaƴanta Nana Fatima alaihi salam kamar yadda muke samun labari cewa ba ta ambata ƴaƴanta da sunansu takan yi musu laƙabi kamar ta ce samaratu fuadi muka ce musu nuru aini aka ba ta ambatan su tana tarere tana son su tana ji da su amma wannan yana nuna mana ne cewa ba wai mu ki ƴaƴanmu ba mu so su amma kuma kan mu shagwaba su kan mu zama shagwaba su ya kasance cewa ba za su iya amfanuwa a al'umma ba za su iya taɓuka komai ba za su iya ma kansu komai ba kada mu shagwaba ƴaƴa yanda yake a cikin yanzu abin da ƴaƴa suke yi iyayensu suna kitchen suna fama da hayaki yarinya tana ɗaki tana karanta littattafai ko tana dandanna waya to ku gani wannan rashin tarbiyya ne ko kuma a ce uwa tana shara yarinya tana zaune tana kallon ta to irin in aka ce kaso ƴaƴa to kaso su don saboda kada a nuna musu ƙiyayya wanda kuma ya zama sun zama ba su da tarbiyya kuma wani ɓangaren saboda wanda aka nuna ma ƙiyayya ba ja shi a jiki an so shi ba shi ma wani matsala ne da kuma wanda aka so shi aka ja shi a jiki kuma kada a shagwaba shi a yi mishi tarbiyya iya tarbiyya ara ko ta ki ɗebo ruwa ko ta ki wanki da sauransu na ga gidan da wata mata ta sa ɗanta yake duka mata a gushi a dutse yayin sa na nan shi zai nemi a gushi ya tuka sai ita ta dariya ta ce ma ita ba ta bambanta da namiji da namace ita shi wannan namijin ba ta san ina zai je ya na samu kanshi ba ba yana nufa cewa namiji ba daga takawan shi ko zai aure ya samu mace ma kuma ya auren yana da irin wannan tarbiyyar kuma zai taimaka ma matan shi a gida ire-iren su da ake itikafi a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam kun gani wannan ana so ana mana tarbiyya ne mazanmu da matanmu yadda ake zamantakewan aure shi yasa Imam Ali yake ce mana na Fatima alayhi salam da ta zo wafati ya ce mata ba ta taɓa saɓa mishi ba shi ma ya ce bai taɓa sa wata ce bai taɓa saɓa mata ba mun san cewa su ma asumai ne amma
ana nuna shemu ne yadda za a yi hakuri da juna yadda shine daɗin zamantakewa da kuma samun ƴaƴa masu albarka masu tarbiyya yana tattare da yanayin mata da miji ko mata da miji kada ku kuskura ku yi fada tunda an san hakuri da harshe ana fada ko zan kuskura ku yi fada gaban ƴaƴanku kai na miji kada ka kwaɓi matanka gaban ƴaƴanka sai kuma uwa mata kada ki raina mijinki ki nuna ma ƴaƴanki yadda za su raina babansu in babansu na bacci ki lallashe su kar su tashe shi kai kuma in matanka tana bacci kai maka kula mata da ƴaƴan kai ma ka lallashe su kar su tashe ta haka ake yi zamantakewa a aure ba ce komai a bar ma ita uwa ba komai in yaro yana tarbiyyar yaro ya lalace a ce uwa in ya gyaru a ce uba ina ya zama na uba ai duka uwa ne tunda ita ce take kula da su shi yasa za mu gan cewa kamar ɗa namiji in ya isa sa'insa in ya gan in zai yi sallah sai ɗauko in hijabi ne ma ya fi sai yafa wa ya ga yana yafa ma ya fi ko hijabi uwarsa yana koyi da uwarsa ne haka ma ita ma ya mace duk uwa ne ake koyi da saboda haka ita uwa ita tana da wani babban matsayi a musulunci yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa aljannatu tahta aqdamul ummahat aljanna tana ƙarƙashin ƙafafuwan uwaye mata kun gane ai to ni ban san inda aka samu hadisi da aka ce shi ba aljanna yana ƙarƙashin ƙafafuwan mazaje ba in ya take to ba ta shiga ba to shi to kuma wannan aljanna da ke ƙarƙashin ƙafafuwan mazaje zai sa wasu mazajen su ma a musu azaba ta saboda yadda suka yi biris da kula da matansu haƙoƙin matansu da ke kansu ba su bayar ba irin ciyarwa yanzu zamani al'umma ta lalace mata da suke kula da kansu suke kula da ƴaƴansu suke kai yara makaranta yanzu ka je makaranta sai ka ga mata da suke kai yara makaranta to wannan ƙalubale ga mazaje saboda ku ne irin wanda ire da wayannan gidan da mata suke hidima sai ku ga yaran gida suna raina mahaifinsu to kuma bai kamata ya zama haka ba tunda kai ne da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima me bima faddala Allah ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim kun gani mazaje me yasa namiji ya zama qawwam da abin da yake ciyarwa a gida gidansa to wannan yana nufin cewa namiji ba ya ciyarwa bai zama qawwam ba ke ko ba haka ba sannan kuma ba a ce da an ce alijal qawwamuna da cewa idan maza ana wani budawa ana wani jin daɗi an ce qawwamuna ba an ce ba ku qawwamuna kan matan ku aka ce muku ba kowace mace za ku zama qawwamuna kanta ba ta saboda Allah yana cewa inna akramakum inda Allahi atqakum wanda yafi a wurin Allah shine wanda yafi tsoron Allah wanda yafi tsoron Allah shine yafi ko namiji ko na mace saboda haka zaka iya samun mace ta fi namiji jin tsoron Allah da imani da aikata aikin kwarai saboda haka a daina wani ba da fadi yana cewa kai namiji ne wa aiwa ne shi yasa wasu mazaje in ba a haifan musu namiji ba su ke jin haushi ko ba a mutu musu namiji ba bayan ita mace rahama ce Allah ma ɗaya mazu tsara lahari a tsaron na faɗi cewa ita mace rahama ce duk abin da hidimar da kai mata za ba ka lada duk hidimar da kai mata za ba ka lada shi kuma namiji ni'ima ne ni'ima ne shi ni'ima kuma za a maka tambayoyi a kan shi za a maka tambayoyi a kan ni'imar da aka yi maka shi ne na maza amma mata da suke rama rahama Manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa ya kwama ya tsunta ya ce duk wanda Allah ya bashi ƴaƴa mata uku ya musu tarbiyya
da su yace kuna tare a aljanna kamar haka uwa mamin sa kada ma zuwa a aljanna ko abin da ke ba ya mace dada ne saboda shi wanda ke da mai mata ya da mata ani an da ku kike ina bai ku share cewa ku ga ma hanyar aljanna ni kuma mata hirma kuma mata kariya
ida ya tsafta sai da fusa wallahi na cewa in ka gani wurin zuba shara an tara taron shara yace matattaran shedan ne yace wurin shara matattaran shedan ne sannan yace hakori daga ina nufin hakorin tsaftan jiki hakori inda aka ce germs aka ce germs a cikin hakori yace shedanu ne germs din shedanu ne yana manzo sallallahu alaihi wasallam ke fadi ce da ba dan saboda kada wahal da al'umma ta ba da na ce a kowace sallah su yi aswaki su yi brush kowace sallah a yi brush to zai daukaka darajar wannan sallah so mu yi magana kan kula da kanta sannan da na Fatima ta yi gwagwar maya daga azzalamai ta gaggaya ma zaluman da abin da ya dace da su a zamanin makarimin akhlaq din ta da na Fatima ta kasu tsira da makarimin akhlaq yanda ake cewa sallallahu alaihi wasallam na fadi cewa abin da zai ci kan kiyayen tashi kiyama ba ka ba makarimin akhlaq kyawawan dabi'u kyawawan dabi'u daga daga cikin hakuri kawaici fadin gaskiya iya magana iya mu'amala kamar yadda masu sallallahu suna ke faɗi cewa duk wanda ya ƙarya da mala'iku 70 suna tsufi ne bisa albarka to mu kiyaye maganganun da muke kada mu yi ƙarya in ba haka ba mutum ba zai yi albarka ba zaka gani al'amuransa ita ci baya mujahadatta na Fatima Allah madauki sarki na faɗi cewa man jahada fina da nadiyan nan subulana wa inna lillahi da ma'al muslimin duk wanda ya jihadi a tafarkin mu to za mu nuna masa tafarkayyar mu Allah kuma na tare da masu kyautata aiki sai da fi zaulla yana batun abincin ruhi abincin ruhi kamar yadda za mu ba jikin mu abinci mu ci abinci mu koshi ko kuma a yi wanka a yi shafe-shafe da sauransu to haka ruhin mu ke buƙatar abinci abincin ruhi irin su wa'azuzzukan nan a sallah azumi karatun qur'ani ibadu nawi daban-daban to kuma za mu gan cewa daga cikin abincin ruhi babu kamar sallan dare raya dare sallan dare da na Fatima ma abociyar raya dare ce wanda koyi da za mu yi da ita mazanmu da matanmu kada mu bari mu sharari bacci ta ba wannan lokacin sanyin nan ba sai ka sha mamaki mutum ya yi bacciya ya ta mun shari yana miyan bacci da zubo mishi har asuba ta yi duk wanda ya yi wannan aikin shi da ya ana kan ce mishi tarikhu salat wanda ya yi tarikhu salat wanda ya yi tarikhu salat yana wulakanta sallah yana wasa da sallah to lallalalle za a masa azaba azaba kala 15 daga cikinsu a duniyan nan za a ɗauke masa hasken imani daga fuskansa za a cire albarka daga rayuwarsa sannan ba za a karbi addu'o'insa ba ba za a karbi duk ibadunsa ba kamar yadda aka ce a yadda muka san cewa sallah ita ce farkon abin da za a duba a tashin kiyama sallah ita ce farko in sallah ta yi kyau dukkan aiki ya yi kyau in ta lalace dukkan aiki ya lalace saboda haka mu kiyaye kaɗan kina daga azaban da za a yi har a lokacin mutuwa wani macijin da zai yi ma mutum azaba a kabari da ya ta bubbugan mutum da ya ta cuttuɗa mutum ya cuttuɗa shi ta dokar shi ta cizon sa sai macijin yana cizo kuma yana ma kan shi kirari ni ne wane kaza zai faɗi sunan shi ce ni ne wane kaza ai Allah ne ya umurce ni in azabtar da kai na saboda kana yin kana jinkirta sallah ba ba shi ba a sallah ba yana jinkirta sallah ya ce ba ka yi sallah asuba sai rana ta fito ba ka sallah azahar sai da la'asar ba ka la'asar sai da magariba ba ka magariba sai da isha can ƙarshen da kake magariba haka kana haɗa sallah kada kuma ka tashi yin sallah kana yin shi a wulaƙance da Allah ya ce
يراون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا وتصنع عين سلة صنع عين المياه سلة زمن الريان وإذا ولد كاموا إلى سلة كاموا قسالة صنع سلة إلم تكسالة يراون الناس صنع عين الريان المتالي ولا يذكرون الله إلا قليلا بعض أمر الله في أنكلا don ba ma so buje sha azaba wannan mace ce zaman da kuma shi ya faɗi sunan shi ce shi shine ko kaza to shine to baki da na fatu ba zamu gani cewa ta kula sosai da ibadu azumin muka salloli da sauran su da ilimin ta a cikin jiki a kota tsoka idan ta yi kyau dukan jiki ta yi kyau idan ta lalace kan jiki ta lalace ce wannan shine zuciya ga mu'amalar ta ga al'umman babanta ta kasance ta iya mu'amala kamar haka ce mu'amala babban al'amari ne sosai al'amarin mu'amala wanda ya sa a ran tashi kiyama ko an ce akwai wasu burazu da suka yi shahada a Kaduna suka yi shahada sai abokinsu ɗaya daga cikinsu ya yi mafarki ɗayan an ce ko sunan shi Jafar bana sadaka uku kawai sai ya gan shi ya ce ya ka samu lahira ya ce masa a cikin wayannan kwanaki uku mun sallaka gate 70,000 a tsakanin 70 ko 70,000 na manta in aka zo gate sai a ce wuce a mu almajiran malam zazzaki ne a an shahadantar da mu mazlum wuce sai ta wucewa har tsawon kwana uku nan yace amma suka zo gate na karshe a cikin kwana ukun nan gate ana ce mishi mu'amala gate din mu'amala yace manya malamai da rawunan su suna tsaye suna zufa da ba su iya mu'amala ba to yace ma abokin shi za mu tsallaka ba za mu tsallaka ba Allahu a'ala to shahidi ba kenan shahidi kenan to kada mutum ya ce wai zai tinkari tanki ya je shahada amma bai iya ba ida mu'amala to a kiyaye ɗan uwa sannan kuma da kula da hijabinta Nana Fatima ta kasance tana kula da hijabi ɗan uwa duk inda na je ina ta maganan wannan al'amarin hijabi ana wasa da hijabi sannan kuma ana bukukuwa kamar an ba mu lashishi ne mu ci da hijabi a tuɓe a ci a ɗaura ɗan gele wasu ba ba su ba ɗaura gelin ba a je gaban DJ a cicciɗa rawa da uwar amarya da amarya da ƙawayen amarya a sha kunshi ba za a rufe hannu ba a je a cicciɗa rawa na ce cicciɗa rawa sun suna yin dariya gaskiya ne sai a yi kamar ba ba addini ake yi ba abinda sai da ya kira mu gare shi kenan to ƴan uwa a kula sannan za mu ɗan magana kan sunayen takiyawawa Nana Fatima akwai tana da kyawawan sunaye Fatima Fadab wato Allah ya kange ta da masoyanta daga shiga wutan jahannama sunan Siddiqa mai gaskiya wallazina amanu wa amilu salihati ulaika humus siddiqun wanda suka yi imani suka aikata aikin kwarai su ne siddiqai masu gaskatawa masu aikin gaskiya ومن يطع الله ورسوله فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحون اولئك رفيقا تشاوين da suka bi Allah da manzonsa wa'annan suna daga cikin wa'anda Allah ya musu yi ni'ima kusan hatta ibada ni'ima ne wato mutum ya kasance bai da kasala yana aikata ibada to Allah na san sa kamar sallan dare ne lokacin da kaski ka saba tashi ko ka saba tashi kawai sai ka ce an taba ka kamar an taba ka tashi sai ka ka farka to Allah na san ka Allah na san ki to wannan Allah ya yi musu ni'ima su da wa'annan suna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai fitinin sashe ga sashen ku za ku yi haƙuri sashe da sashe za su fitinin juna za ku yi haƙuri to sai a yi haƙuri sannan Allah yana cewa
wanda za a nama fi kulubin min gilli ikwani ala sururi mutaqabilin za mu cire musu gilli daga zuciyansu su zama ɗan uwa a cikin aljanna a cikin aljanna kenan shi za a iya shiga da gilli to amma me manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba za su yi imani ba sai ku so juna ba za ku so juna ba ba za ku yi imani ba sai ku so juna yace don ba kai anya so juna ku yada sallama tsakaninku ku yada sallama a daina yada jijjiga Allah yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ku yi roƙo ga igiyan Allah kada ku raraba ko واذكروني مثل الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها إنني ولو إجي أن الله كان قرار ربا وتنا فلنا الله غريب ونبوغا كفن جبنا غابا الله يحد أجلوك أتنك كنا قبل شكاوتا الله يجيتوك إنني الله كما ينجيوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ودينا يين جايايا saboda za ku yi rauni akwai rauni anan da azalmai kafirai waye za su ga cigaba a kanku to a yaki wannan raraba a yaki gaba da juna da sauransu da so juna da zama ɗan uwan juna gaba da mujahada muna istighfari muna salati muna ibadunmu da kusanci ubangijinmu to insha Allah al'umma annabi kuma shawara na gare ku nasiha na shine ku yi haƙuri kuma ku yi haƙuri waɗannan mutanen da ake ce ma ƴan shi'a la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam to kuma muna tsayu a haka Allah yake kul amantu billahi thumma istaqim ku ce ku yi imani da Allah sai ku tsayu a haka muka tsayu shi ba kuka ga mu kwama tsoron azzalimai mun tsayu akan cewa Allah yana cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب. شنو ذاك ايماني ذا ساشا جيتابي وبان ساشا منين ساكا ما كو وين سكا ايكا جاكا فاشي اسالتي على ايوا الدنيا انا تاشا جياما كوما تفسكتي ما في سنه العذاب. اكثر اما بابو mafita su a hannun wannan mujahidin yanzu muna tare da wannan mujahidin a kasar nan wannan kuma da ziyarta da al'umman annabi a yi haƙuri a zo a ansa kira shawara ta da azzalumai kuma da ziyarta a zo an kwada shahada to ina so ku ba mu shawarar cewa da ku yi haƙuri tun dai na saboda da azzalumai farko sun yi nasara da kuma za ku yi nasara a zalimin farko ba su yi nasara ba kuma ba za ku yi nasara ba addinin Allah zai karɓi ku.